ma'aikatar za ta iya rushewa. To idan ta rushe me naka a ciki? Kana da gadin bulo ɗaya ne? Kaga, ka yi zaton yanzu ma irin wancan tsarin ne? Wanda idan na ce ai gabas, kai kuma za ka dage ka ce sai an yi yamma ko? Ban gaya maka bana buƙatar shawarar wani ko wata a cikin buɗe wannan hannun jarin ba? Ranke da kin faɗa. To me yasa ka bari wannan ɗan iyan ya zo min da kansa? Ranke da ni ban ba kowa umarnin cewa ya zo ba. Na tura mace da akawuntan da ma'aji. Yanzu haka ma'aji ya sa hannu ya damun da fayil ɗin. Umar Hashim nake jira. To ka gaya masa bana buƙatar bakinsa a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma ba zan ƙara yin magana da shi ba. Okay. Lauranki dade. Wai dole sai chip accounta ya saka hannunsa a cikin wannan sabon tsarin tukunna hannun jarin zai tabbata? To a idan chip accounta bai sa hannu ba, ta ina za mu samar da kudaden? Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Yau mun kawo muku wannan kayataccen shirin namu mai suna Izza So filin zaɓi gwaninka. Mai sauraro idan baka manta ba, a shirin da ya gabata Hajiya Nafisa ta tambayi MD akan ita bata ce kowa sai ya sa mata hannu. Ita ta ce wa MD bata nemi MD da cewar lalle sai wani ya sa mata hannu akan kudurinta da take kokarin yi ba. Yayin da MD ya bata hakuri ta ce ya wuce. Shi kuma Umar Hashim ya tsaya yana mata bayanin akan me zai dawo idan ta sa hannun jari a masana'anta. To ita dai duk da haka bata yadda ba, yayin da har ta masa gorin cewa in masana'antar ta rushe yana da bulo inci ɗaya ne. Yayin da Umar Hashim ya shiru yana kallanta. Mai sauraro idan baka manta ba, Hajiya Nafisa ta ce za ta shiga cikin ofis ɗin MD domin ta tambayi tsohon manaja cewa wai dole sai chief accountant ya sa hannu kafin kudirin ta ya cika. Sai tsohon manaja ya ce tabbas dole sai chief accountant ya sa miki hannu kafin kudirin ya cika. To mai sauraro idan baka manta ba, Izza So episode 57 ya kare ana. Yanzu kuma yau za a kawo muku sabo a wannan kayatacciyar channel din ta Babuwar TV. Wato Izza So episode 58 wanda a yau insha Allah wannan channel za ta kawo muku shi Babuwar TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa. To a halin yanzu kuma kun san akwai cakwaki a tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim, domin cewa kun san Umar Hashim ya sa wa Hajiya Nafisa hannu. Sannan kanwar Hajiya Nafisa ta nemi kulla zumunta tsakaninta duk wani mai ofis a ma'aikatar domin tana son ci gaban ma'aikatar da kamfanin. Tsakanin MD da PA akwai cakwakiya mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda yanzu dole a cikinsu sai wani ya dawo yaron wani kafin aiki ya kammala. Yanzu PA ce za ta dawo
koma yawon jininka ita kuma ba ta sai kuma wato kun san na kowa har yanzu yana dauke da guba a hannunsa. Wannan gubar tana dauke da poison a ciki wanda ba mu san wa za a ba wai sha ba. Yau dai muna roƙon kasance da Bakuwar TV domin za ta so muku izo su episode 57. To mai sauraro mun gode don Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna mana domin samun ingantattun saura burin Hajiya Nafisa wanda kun san burin Hajiya Nafisa bare taba cika ba tare da babban yaron Matawalle wato direban ba. Yayin da Hajiya Sara take kokarin ta samo yaron da aka dora shi a matsayin Umar Hashim, yayin da Matawalle ya mutu za ta samu dukiya mai dimbin yawa domin suna da ɗa namiji wato Umar Hashim. Yayin da in Allah ya damu kuma muna tsammanin Umar Hashim ya kusa ya bayyana a wurin ɗan gidan Matawalle, yayin da Hajiya Sara ba ta ji daɗin wannan batu ba. To mai sauraro mun gode dan Allah ka danna mana subscribe ka danna mana alama. To mai sauraro yanzu dai kun san Hajiya Sara ba karamar cakwaki ake ba domin kudirinta ba zai taɓa faruwa akan Hajiya Nafisa ba. Ko da kun san cewar Hajiya Nafisa yanzu ta gama tsanar Hajiya Sara saboda ta gane alƙiblar su ba ɗaya bace. Ta gane tana son ta ne kawai saboda dukiyar da take da ita. Yanzu ita ma Hajiya Nafisa ta fahimta haka. Da Umar Hashim ya yi kokari ya fahimta ba ta samu gamsuwa ba. Yanzu kuma da juyi ta fahimta hakan da kanta ba sai wani ya gaya mata ba. Yanzu ita da Hajiya Sara ta goyi saga take. Batu akan kanwar Hajiya Sara wato wadda ta taro zuwa gidan Matawalle, ita kuma bamu san me hakan yake nufi ba, wadda kun san dai labarin ta kishiya ce ta Allah ta kishiyoyi sun fi sama da 10 yanzu kuma ita ma ta samu wadda ta fi karfin ta a cikin gidan mijinta. To a halin yanzu kun san Karima ta samu yancin kanta domin kuwa ta gane gaskiyar magana ta dawo gun wato Umar Hashim domin MD kuwa ta san cutar ta zai yi ya raba ta da Umar Hashim saboda wani kudiri da yake da shi na biyan bukatarsa. A halin yanzu ta ce ba ita babu shi, don haka bamu san me zai biyo baya nan gaba ba. To yanzu muna jiran sakamako na Matawalle, shin zai kara aure ne ko bare kara aure ba. Muna jira mu ji wannan kudiri na Matawalle wanda ya ce in Allah yadda zai cika shi. Mai sauraro don Allah mu so mu ji ra'ayoyinku game da wannan shiri na Izza Su, sai kuma na comment ku ajiye shi a comment section in Allah da mu duba mu reply. Mai sauraro don Allah idan wannan ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryen. Mun gode.